Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana barkanmu da warhaka. Ga mu yau kuma a cikin shirin tafarkin magabata na gari tare da malaminmu kuma babanmu Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Alan yau muna so abu na farko mu fara tattaunawa duk da program ɗin ba zai wuce minti 15 ba zuwa 20 karkari a kan fatawa. A yanzu muna cikin wani yanayi wanda mukan ga kawai mutane wasu matasa malamai haka suna tasowa suna ba da fatawa wanda za ka ga wasu fatawoyin ma daga baya sai su zo duk akwai kurakurai su zo sa mutane a cikin ruɗani da tashin hankali. So misali malam kaman wani matsayi mutum ya kamata ya kai ma kafin ya hau hanyar da zai ce zai fara ba da fatawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. To shi sharuɗan fatawa da kuma wani babi ne na usul fiqh al-mufti wal mustafti wanda yake an nuna sharuɗan da ya kamata mutum a mafi karanci ya zama ya kewaye da shi. Sai dai abin da za a iya cewa ana iya samun wanda zai iya fatawa juz'iyya. Juz'iyya misali kaga likita da ya san likitanci in yana da nan ilimin addini to zai iya ganin addini ya ba da hukunci game da likitanci. Kuma injiniya zai iya ba da nashi fatawa game da abin da ya shafi engineering. Sannan kuma ko da an samu malamin addini wanda ya san addini sosai to zai iya ba da fatawa amma kada ya sa bakin shi cikin wani fanni sai ya samu ƙwararru wannan fanni sun mai bayani yadda fanni yake shi kuma sai ya ƙoƙarin ya ɗora waƙin abu a kan nassi. So kaga kenan abu ne wanda yake yana da wato rassa da yawa. To amma yanzu a samu mujtahid ko mufti ya zama shamil komai na addinin musulunci yana magana kan shi yanzu babu wannan lokaci sai dai a wanda ake kira nawazin shi ne wani abu da zai faru amma abin da ya gabata na azumi sallah hajji da sauransu ba magana wani ijtihadi sai dai kawai ka bi magabata yadda suka daddale adilla shi a gani suka fitar da hukunci. Shi yasa muke ganin kuskuren wanda za su zo wannan zamani sun ga cewa sun gane ga yadda ake sallah wanda ya fi waccan ko ga yadda ake azumi ko hajji ko zakka wannan duk kuskure ne. Masha Allah. Malam yanzu akwai abun da ake ciki yanzu kamar matsalan wannan harkar siyasan duniya da yawa za ka ga malami yana magana amma gaba ɗaya in ka saurare shi za ka ji gaba ɗaya kamar ma bai ma fahimci abin da ake ciki ba kawai dai yana amfani ne da abin da shi ya ji ba tare da faɗaɗa bincike ba. Akwai haka ana samun wannan kurakurai mutum ya karanta littafi ko ya karanta wani abu da wani malami ya faɗa wani shekaru daban ya ce zai amfani da shi na shi Usman dan Fodio Allah ji kunshi Allah mai rahama a cikin littafi ya yi bayani ya ce akwai wasu malaman da su kuma suna cewa wallafat abubuwan da malaman zamani ke rubutawa bai da amfani ce a'a yana da amfani domin malaman zamani su suka san matsalolin zamanin su ashe kaga ya kamata kenan mutane su san cewa kowane zamani da nashi hukunci kamar yadda kuma wannan ake cewa yuhdathu linnasi ahkaman bi qadri ma ahdathu min al-wujub. Wasu lokaci hukunci yakan canja daidai gwargwadon fajircin mutane. Abinda da yake ana sassabci da shi halal zai iya zama kuma har ya kusan haram yanzu. Abinda yake haramcin kuma dan wani canji zai iya zama yanzu zai halatta. To malamai dai ya kamata a kowane zamani ya zama suke kula da al'umma kuma Allah ke gaya mana a Qur'ani wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw khawfin adha'u bihi
ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطون منهم na'am, cewa la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu cewa akwai wayansu kullum a zamanin da Allah ke ba su ilimin da suka yi istinbati na'am, suka iya fitar da hukunci to kada a ji abu kawai yaɗa a mayar da shi zuwa ga masana sai masanan su ne za su na'am, ce ga matsayin shi. na'am, na'am. To, karmakalla yanzu muna goman ƙarshe na watan Ramadan. Eh, Wasu abubuwa ya kamata mutum ya fiye yi sosai akan abin da ya fi a wancan goma da suka wuce. gaskiya ba wai wani abu mutum zai kara ba banda ikhlasi da niyya. Na'am, Adamu Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya fi son aikin da yake na'am, an daɗe ana yin shi an dawwama a kan shi ko da kaɗan ne. na'am, Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai karawa akan raka'a 13 na'am, a sallar dare da wutar shafai da wutar shi domin shafai da wutar shi ne sallar dare. na'am, Amma dai kuma tsawon su da gajarta su sai da yanayi su abinda kawai ake so mafi karanci kada mutum hadde namiji kan na'am, kada ya rasa sallar jama'a a ranar lailatul qadr wannan nasu ya zo game da haka daga sayyid musayyib. Sannan kuma mata su guji ikhtilat domin rana ne dare ne da ake neman rahma da alfarma to bai kamata suna cuɗanya da maza ba. na'am, Sallar da ta fi wa mace alheri shine sallar da za ta yi a gidanta ko maza ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fara yin irin wannan sallar dare a Ramadan na'am, ya sa aka sa mai tabarma aka mai kamar dan ɗaki haka a cikin masallaci yana tsayuwa na karatu na'am, yana sallah sai ya ji sahabbai na bayan shi suna taruwa na'am, sai ya fito ya ce na ji abin da kuka yi amma ku je fasallu fi biyutikum fa inna afdala salati mar'i fi baiti na'am, ku je ku yi sallah a gidajen ku domin afdalus sala mafi kyawu wato falalar sallah salatul mar'i fi baiti mutum ya je koma gida ya sallah. To ai kaga wannan ya nuna kenan a dinga raya da dare a ciki amma shi ma a samu a yi bacci a samu hutawa a samu nishaɗi domin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aiki ya wanda za ku iya na'am, Allah bai gajiya sai kun gaji. na'am, Saboda haka mutum ya ci gaba da abin da ya saba yi ya ƙara ikhlasi ya addu'a da sauransu. Aisha ta tambaya annabi na riske da nake kadar mai zan ci nace ki ci Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni ba ya ce ki khatmul qur'an ba ko wani abu addu'a mai sauki domin ƙarfin daren ya zama ko da kawai a'udhu billahi minash shaitanir rajim kace Allah zai zarga da ni Allahu akbar, dan ƙarfin shi. masha Allah. To, akan maganan tahajjud da ake don yanzu wasu suna neman su mai da shi kamar ma in mutum bai fito ba kamar ya saba. Shin wannan tahajjud din malam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi kamar yadda suke yi a yanzu ko a'a ƙirƙiro shi aka yi? Ga shi nan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka zo ya ce fasallu fi biyutikum Na'am, ya watsar da su ya ce kowa kuma gida ya sallah na'am, cewa sallan ka gida ta fi falala na'am, royal muslim khairun ta fi alheri akan abu. Umar bin Khattab shi ma da ya ce ni mata bi ta hadi amma ce wannan da suke yin bacci ta fi alheri ko sallar gida sallar fulus la khairun alheri. So tahajjud qiyamul layl shafi wa witr duk abu ne daya. na'am, In mutane sun farkon dare, dare sai kira shi tarawih. na'am, In mutane sun yi shi karshen dare sai kira shi tahajjud. na'am, Amma duk sallah ne mutane kuma ba kayyade raka inda mutum zai yi ba na'am, zai iya yin duk raka amma dai kasance witiri shi ne na ƙarshe. masha Allah, In kuma mutum ya yi witiri farkon dare na'am, to zai ci gaba da rakawoyin nashi ba zai witiri ba in ya tashi. ba zai ƙara bai ba. Amma haɗuwa akwai haɗuwa ana yi suna kiyasi tarawih ana yin shi ne domin Umar bin Khattab radiyallahu anhu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya watsar da mutane Na'am, Umar sai ya ga kowa na yi daban-daban na'am, sai ce to dan kai daban-daban da mutane na da rauni ba su iya tashi fasala, sai ce a zo a haɗa su a liman ɗaya aka samu Ubay bin Ka'ab na'am, yanzu yana sallah da su na'am, da ya fito ya ce wannan bid'a wannan ni'ima wannan bid'a ta yi ni'ima na'am, ta yi kyau masha amma dalla da wannan bid'a to amma duk da haka in ka duba littattafan fiqh za su ce yin ta a gida shi ne yanzu in har alheri ake nema ko ana nuna mu
mun fahimci sunna mun gane addini me yasa suke kai mutane abin da yake huwa adna na'am a tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair za ku zo ku zo mutane da sunna wanda yake mafi kaskanci mafi karanci akan wanda alheri ku koya mutane ikhlasi da kuma yin sallah gida a yi tarawih don Umar na'am annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum sunnatu sunnatu khulafa'i rashidin min ba'di na'am wani kuma yace iqtadu bil ladaini min ba'di na'am abi bakrin wa Umar na'am sauran duk abin da suke ya zama sunna ne na'am to tarawih Umar ya ya sunnata shi saboda haka kada musulmi ma su bari na'am a ci gaba da yin tarawih na'am amma kare tarawih mutane su koma gidajen su ci abinci mai ci abinci mai kwanta ya kwanta na'am can sulsul akhir min al-layl ya tashi ya taraka in yanda Allah ya rubuta mishi masha Allah shine hanya mai kyau akan wannan na'am abubuwa da suke kuma saka lasfika kowa na ji masha Allah wannan akwai abu kiyama cikin shi na'am insha Allah insha to Allah abu na ƙarshe akan makalla kamar shi sallan dare wanne aka fi so shin mutum ya yi bacci ya tashi ya yi koko a mutum zai iya cewa zai kai har zuwa wannan lokacin sai ya yi an fi son mutum ya bacci ya tashi na'am amma wanda yake tsoron cewa bai iya tashi shi na ka ce witirin shi tun farkon dare amma wanda ya san zai iya tashi to ya bar witiri ya yi ta ƙarshen dare domin ƙarshen dare sulusul akhir Allah na saukowa sama ta fara yana cewa hal min da'in fa yustajabu lahu hal min mustaqim fa yughfaru lahu akwai mai neman gafara akwai mai tambaya a bashi jawabi duka Allah zai sauko wato lokaci ne na falalan roƙon Allah da kuma yafi ikhlasi masha Allah yafi ikhlasi na'am so Allah ya saka to Allah ya shirya da mu Allah ya ba mu muwafaqa abin da muke yi ya bar mu da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare mu daga dukkan bidiyoyi da kuma fitinoni da ke daga musulmi amin alhamdulillah jama'a nan muka zo ƙarshen wannan shiri sai kuma wani lokaci da mun kawo baban namu ziyara kuma assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi